Salamu alaikum, Malam Isa, ina da tambaya. Akwai wasu tsuntsaye ne a sama, wasu a ƙasa. Idan aka ɗauko ɗaya daga cikin na sama aka saukar da ita ƙasa, to na saman suna daidai wa daida da na ƙasan. Idan kuma ɗaya aka ɗauka daga cikin na ƙasan aka haura da ita sama, to na saman sun ninka na ƙasan biyu. To wai nawa ne yawan tsuntsayen saman, nawa ne yawan tsuntsayen ƙasan? Dukkan su guda 200. Ba ka kwamsa ba haka bai. Abokina ka ji tambayan ai, nawa ne yawan tsuntsayen saman, nawa ne kuma yawan tsuntsayen ƙasan? Kaman 150 suke. Nawa na saman, nawa na ƙasan? Nawa na saman bakwai na ƙasan huɗu. Kai fara ka faɗi amsan ne? Dan fara. Nawa ne yawan na sama, nawa ne yawan na ƙasa? Kamar na ƙasa an samu 8. Na sama aka samu, na ƙasa aka samu 15. Ba haka bane, na gode. Kai fa nawa ne yawan su? Na saman nawa ne yawan na ƙasa? A sa 5,000 a ƙasa 10,000 Kai da Allah. Abokina da ka bada amsa ne? Ta kenan, ka saba bada amsa. Nawa ne yawan na sama, nawa ne yawan na ƙasa? Na saman guda 7 ne, na ƙasan guda 5. Ya aka yi haka ya faru? Ya aka ɗauke ɗaya kai saman, sun da guda 8. In kuma ba haka aka yi ba, in aka ɗauko ɗaya daga saman, aka dawo da shi ƙasa, sun da guda daidai da. Wannan haka yake, bari ni ƙarin haske mai sauraro. Na sama guda 7 ne, na ƙasa guda 5. Idan aka ɗauko ɗaya daga cikin na ƙasa guda 5 aka haura da shi cikin na sama 7, to na sama sun zama 8, na ƙasa kuma sun dawo 4. To ya zama na sama sun ninka su 2. Idan kuma ba haka aka yi ba, in daga cikin na saman ne aka ɗauko ɗaya cikin 7 aka dawo da shi cikin 5, suna daidai wa daida 6 da 6. Wannan haka yake, na gode.